Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a ga labaran duniya. Buhari ya jajanta wa mutane 79 da suka rasu a hatsarin kwale-kwale a Anambra. Takaddama ta farke tsakanin kungiyar ma'aikatan lafiya da shugabancin asibitin Aminu Kano. An zargi hukumomin Bahrain da tafka manyan laifuka na cin zarafin ɗan Koriya ta Arewa ta ce gwajin makamai masu linzami da ta yi sau 7 atisaye ne. Haka zalika za ku ji jerin hare-haren da aka kai a faɗin Ukraine a yau. Sojoji na harba hayaƙi mai sa hawaye domin tarwatsa zanga-zanga a Iran. Majalisar dokokin jihar Kogi ta yi goba. Wani ɗan majalisar dokokin jihar Katsina ya rasu a Saudiya. Ginin coci ya danne mutane da dama a Anambra. Duka wannan labaran za mu kawo muku su anjima a dakace mu.